nake kiwo ba tattabaru bane yanzu. Tattabarun na ɗan kwashe su sai na zuba wasu majoji. Majojin nan da aka yo wadda su aka kawo min su. Na sha wahala. Bayan kwana biyu kawai na shiga na ji suna facewa. Na ce wannan symptoms ne na mura. Kawai sai na garzaya. Na ce to yanzu ya za a yi. Aka bani magani wani super CRT. Ba su nake. Kawai sai muka haɗu da wani abokina shi ma mai gidan gona. Sai yake gaya min ai akwai sassaƙen marke. Ana ba sassaƙen marke kuma yana da kyau ga sanansu. Ba sassafiya na je na nemo abin sassaƙa irin fatanya magirbi na tafi na ba hanyar Nijar. Miƙe tattafiya na yi tattafiya duk wanda na gani ya tambaye shi da Allah marke nake nema. So da hankali na ya tashi. Mutuwa suke kullum kwashi mushe 2, 4, 3 na ce kai harkar nan za su kai na ƙasa. Yi nake na je na samu wani a gona na tambaye shi. Na ce da Allah marke nake nan baya ce to nan za ka yi burtalin can za ka bi. Na ce ai ni ban san ina ne burtali ba. Ce za ga wata hanya kamar hanya shanu suna bi. Na ce to tafiya nake. Can na je na samu wani na irin naɗe wake harawa wake nake tambayarsa da Allah abu kaza nake nema marke sai nuna mace ga wasu can. Wato da na je marken a bakin ramin ga marmarori na leƙa na ce kai wannan ba za su faru ba amma saboda ina wani yanayi kaya sai mutuwa suke kawai na hausa wannan na leƙo jikina karkarwa yake kakar jikina karkarwa yake. To nan ga magani can kuma ina tuno asara ina tuno mutuwa da kyar na samu na hau ina sassaƙowa da kyar ƙafata tana karkarwa ga wasu itatuwa suna ta suka ƙafata da kyar. Ban tashi aune cewar a ina nake ba ashe miƙe wadda na yi arewa da na yi ashe na doshi hanyar Nijar. Ai ban san garuruwan ba tafiya kawai nake ni da duk wanda na gani saboda na san da aka ce mun marke na san a gona zan samu duk inda na bi sai dan tambaya na wuce wannan garin. Da ƙarshe da na samu na ɗan saro wani itace daga cikin itacen marken saukowa ne sai tsoro ya kama ni na gurin nan daji ga rami na tausai da na yi nisa na taho sosai sannan na iya samun dama na tsaya na ɗaɗɗayi yawar jikin shi itacen marken. A lokacin kawai abin da ya kawo min kawai za a iya kidnapping ɗina wannan gura in ce in ka je wasu mutu ba ni na mutu. Da cikin ikon Allah dai na kawo wannan sassaƙen marken ina basu Allah ya taimaka suka samu sauƙi masu ƙaramin kwana kuma Allah ya kawo suka mutu amma na sha wuya. Da na dawo tambayar da nake wai zan iya kume da kaina can hanyar inda na je kawai sai wata zuciya take gaya min to ai fa kai sauran ka kaɗan ka je Nijar. Saboda tafiyar da na yi gaskiya ba ƙarama ba ce ni dai kawai na doshi arewa na san arewa nan ce dai zan samu gonaki sosai wannan shine amma gaskiya alhamdulillah yanzu abubuwa sun yi normal sun girma sun yi wayo sun kai ma munzalin a ce yanzu amma an samu ƙalubale sosai na sha wuya musamman ma hanyar wajen nemo wannan itacen marken an na sha wahala sosai ƙwarai da gaske.